gida har ka bani tsoro wallahi. Ba ka bari ka ci fitin biki sai ka ɗauko wa'innan dadduna. A ji kiran sallah ne ai. Ba kiran sallah ba ne. Da Dan ba ni buta. Wanga mugun jaraba ko me mai gida ya ciyo? Oni kande, oni. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baka jiran tayi na nan. Yana nan. Ku da Allah amin sallama da shi. Na manta baya nan ya fita. Ok, ya fita ko? To, abinda kenan dama na zo ne in duba shi saboda jiya ya je gidan buki gaskiya. Kin san yaran nan ba su jin magana. Wallahi in gaya maki sun sa na manta ban gaya mashi ba sun sa zakami cikin abincin nan. Wallahi kuma na san da cewa dole sai ya taba shi don shi na san zai burkuta mashi da ciki gaskiya. wallahi kuwa. Wato maganar da na faɗi gaskiya ne. Gaskiya ne yau haka yau abin nan yana ta gudanawa. To matsalan abokina kenan wallahi. Komi ya gani dai sai ya ci. Komi ya gani sai ya ci. Shi yasa ni. To Allah ya kyauta sannan ki gaya mashi wallahi mai bashin nan yana nan ya matsa. Akwai bashin da ya je ya ci. To wallahi ya matsa sai an biya shi. Saboda haka ne ki gaya mashi. Allah in ya dawo. To uwar gida sai an jima. To sai an jima.